Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Hausa Views TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, muna roƙonka da ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun sa bidiyo za ka same shi. Yadda aka yi Allah wadai da casun da aka yi a bakin ruwa a Jeddah. Wani bidiyo ya nuna maza da mata sanye da kayan ninkaya suna casu a bakin ruwan Jeddah ya haifar da cece-kuce a Saudiya. Wasu 'yan kasar sun fito a shafukan sada zumunta suna yin Allah wadai da bidiyon wanda kamfanin dillancin labarai na AFP ya yada. Yayin da wasu kuma ke ganin sauyi ne aka samu. Bidiyon ya nuna maza da mata suna rawa, wasu mazan ba riga yayin da mata kuma suke sanye da tufafi da bai rufe jikinsu ba. A Saudiya ba a saba ganin cuɗanyar mata da maza ba, amma bayan shekaru 4 yanzu abubuwa sun sauya. Sauye-sauyen gwamnatin Saudiya yanzu ya ba matan kasar damar sanya kanin kaya da yin casu a bakin teku a Jeddah, wani abin da ake ganin sabon mataki da ba a saba gani ba da kuma yi wa mata sassauci a kasar. Ƙasashen Saudiya da suka yi Allah wadai da casun sun ce wannan abin kunya ne ga Saudiya wanda kuma ya saba tsarin addinin Islama. Wani mai amfani da Twitter Bassam Al-Zamel ya ce wannan abin kunya ne ga waɗanda suka amince da wannan a ƙasar mu. Ga Allah muka dogara. Wani mai yin tasiri a shafukan sada zumunta a Saudiya, The Boss, ya kira labarin da cewa na ƙarya ne, yana mai cewa wannan ya nuna girman irin yadda wasu ke son ɓata sunan Saudiya. Wasu kuma da ke goyon baya sun bayyana al'amarin a matsayin wani gagarumin sauyi. Wata mai amfani da shafin Twitter Marta Homme ta wallafa hoton bidiyon AFP tare da yin tsokaci cewa wannan ba bakin tekun Miami bane amma bakin teku a Saudiya. A cewar Amal John Koch, wannan ba komi bane, duk kasar da aka tafi za a ga irin haka. Hamdan ya ce wannan casu ne keɓaɓɓe na baki ba wuri bane na kowa. Abu Salih Al-Yafe ya mayar da martani inda ya ce gaskiya akwai wurare na hutawa ƙarƙashin doka. Saudiya alƙibla ce ta sallah ga musulmi da addini, al'adunta ba su bar tsaraici da karuwanci ba. To Allah ya kyauta, amin.